danna wa Zaka TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun daura. Idan yanzu ne farkon zuwan ka wani tasha namu, kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Kai mana like domin kasancewa cikin masu bamu ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum ƴan uwa maza da mata, muna muku barka da wannan tasha namu mai albarka. Kamar yadda muka saba, yau za mu yi bidiyo ne akan a fannin ilmantarwa. Ku kasance da mu zuwa ƙarshen bidiyo. Kamar da yadda kowa ya sani, idan kai downloading application daga Play Store, kai tsaye yake installing zuwa kan wayanka, baya zuwa kan file manager ko kan memory ko dai wani abu. To yau insha Allah za mu koyo yadda ake ɗaukan wannan application ɗin da ka ɗauko daga Play Store da ya sauka akan waya, ka iya cire shi ka iya shi a memory, saboda ko da kana son kai wafin ɗin wayanka da dai sauransu sauran ɓaɓɓaru na waya. Especially idan wayanka yana neman space, har sai ka goge wani application kenan, to ba sai ka goge application din ba kai asaran datan ka, za ka iya dauke shi ka je ka iya shi a file manager. Kasance da mu zuwa ƙarshen bidiyo ku ga yadda abin nan zai kasance. Abin da za ka yi na farko, dama kowace waya tana zuwa da Play Store ko App Store idan iPhone ne. To yanzu abin za mu yi, mu da yake Android muke amfani da shi, za mu shiga Play Store ɗinmu ne kamar haka. Kamar yadda kuke gani, yana Play Store ɗinmu yana shirin buɗewa. To yana shiga, yanzu sai mu shiga website ɗin application ga yana a ta sama, za mu danna. Idan muka shiga sai mu rubuta sunan application ɗin ga yana APK extractor, ga yana kuna gani sai ku dinga search. Kuna dinga search za ku ɗan kaɗan da ne neman ku application ɗin ke nema. Kamar yadda kuke gani yanzu ya buɗe, ga APK extractor ɗin nan, ga feature ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga yana wanda suke cewa mutum miliyan 10 suka yi da downloading application din, kuma sannan kowa da kowa zai yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Tun da muna shi yanzu babu buƙatar mai updating ko mu ƙara installing. Yanzu tun da muna da application din already, za mu je mu shiga application din ne, za mu nemo shi kamar yadda faɗa muku sunan shi APK extractor. Ga yana kuna ganin shi yana da green in color, zai shige shi ga yana APK extractor. Muna shiga zai fara tattaro mana duk wani application da yake wani install ɗin shi akan waya. Kamar da kuke gani yana tattaro mana duk wani application ne da yake cikin waya. Bari mu ɗan jira na 'yan sakwanni. Yawa. Wani ɗan ƙara jin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗinmu wanda duk aka installing a cikin waya. Ga su nan. Wannan duk wanda ya kasance ya install ɗin shi a cikin waya su ne a nan gurin, ga su nan. Yanzu misali, bari mu cire wannan. Kun gani ya gama extracting, bari mu samu wani mai nauyi mu ƙara cire shi kaman wannan. Ga nan pampi, muna danna ga yana extracting. Kun gani yana gama zai na inda ije muku a file ɗinku. To abin da ku da kawai shikenan, da yanzu abin da za mu je mu duba mu ga wani file ne ya kai mana. Yanzu za mu je file manager, muka je file manager sai mu koma. Yanzu za mu je mu nemo extractor ne. Yau kun gani a yanin extracted APK. To nan gurin za mu shiga, muna shiga za ku ga duk wasu application da ya kasance mu ɗauko su daga wannan application ɗin. Kun gan su ga su nan anan. Yanzu muna so za mu shiga ga famfi ɗin da muka yi ɗauko. Kun gani sorry, kun ga kamar insmi ɗin da muka fara ɗauko, kun gani ya riga yayi ready. Yanzu za mu yi install ɗin shi again. To jama'a, muna fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku kuma ya nishaɗantar da ku sannan ya ilmantar. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna mana like domin kasancewa cikin masu bamu ƙwarin gwiwa. Mun gode da bamu ƙwarin gwiwa. Ku danna wa Zaka TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun daura.